Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa sabuwar tashar Bitcoin da Hausa. A danna subscribe idan ana so a samu sabon bidiyo wanda za muna saka. Insha Allahu za muna bayani akan crypto ne gaba ɗaya. Sannu da zuwa wannan channel namu. Yau dai za mu fara bayani ne akan Bitcoin. Menene Bitcoin? Me ake da Bitcoin? Me asalin tarihin Bitcoin? To idan dai za mu fara bayani akan Bitcoin, da farko dole sai mun yi bayani akan menene kuɗi. Ita kuɗi mece kanta? Asalin kuɗi dai tana nufin daraja, wato value. Idan aka ce daraja, wato shine kuɗi. A misali, a farkon tarihi an nuna gold shine kuɗi. Da shi ake, to me yasa aka riƙe gold akan kuɗi? Dan yana da daraja. Darajarsa ne yasa ake karɓarsa. Za ka riƙe a wajenka zai yi daraja, sai ƙara daraja. Shi yasa ake kiransa da kuɗi. Sama da shekaru ɗaruruka baya babu kuɗi na takarda, sai dai gold da abubuwa masu daraja. Dukiya kenan. Asali dukiya. Ba dole sai kuɗi, idan an ce kuɗi na takarda dai aka fi nufi, amma asalin dukiya. Don ita ma Bitcoin ta fi kama da a kira ta da dukiya ma fiye da kuɗi. Domin tana abubuwa kala kala. In kana da shanaye, kana da gidan gona, kana da wannan, kana da dukiya ne. To sai zamani ya zo aka fara buga kuɗi ta takarda. Me yasa ake buga kuɗi ta takarda? Dan yanzu ba za ka iya ɗaukan gold naka kana yawo da shi ko ina ba. Sai gwamnati ta zo ta ce to ita ta ɗauki wannan gold naka, za ta baka rasiti. Ko ina ka je za ka iya kashewa. Idan kuma ka kawo wannan rasitin, wato kuɗi ta takarda, ka kai ta banki, sai a iya baka gold naka a canza maka. Haka ake yi tun a zamanin farkon da aka fara yi ta kuɗi kenan. To me ya janyo haka? Sabida yadda da ka yi da bankuna, yadda da ka yi da gwamnati. Shi yasa za ta baka rasitinta, a jiki akwai hoto, akwai wannan, za ka je ka kai kuma mai karɓa ma shi ma idan ya kalle ta dole ya karɓa. Ya san idan ya je ya maida banki za a ba sa wannan abin gold ɗin, wannan darajar ta kenan. Asalin gold a haɗe yake da kuɗi. Asalin kuɗi ma kuma a haɗe yake da gold a shekarun baya kenan. Daga baya kuma sai ya zo ya zamana mutane masu matsayi a wajen, wato matsayi na gwamnati, sai su buga kuɗi fiye da gold ɗin da yake ma cikin banki. Sai daga baya ya zo ya zamana ma kawai ba ma ana duba darajar gold ba ce, ya zamana kawai kuɗi ake duba. Kuɗi kawai ake bugawa. To kuma in an buga kuɗin nan, in kai ka fita da gold naka a matsayin 10,000, idan aka sake buga kuɗin nan, kuɗi yayi yawa a hannun mutane, me yake faruwa? Farashi zai yi tsada. Wato kamar abin da muke ciki yanzu kenan. Abin naira 100 sai ka ji ya zama 500, 200, 300. Me yasa? Kuɗi yayi yawa a hannun mutane. Babu iyaka yanda gwamnati za ta iya bugawa. Duk yadda ta so, idan suka zauna suka yi wannan, kawai zai zo ya ragu. Purchasing power zai zo ya wannan. To shi ne aka fara tunanin ya za a yi wani kuɗi. Kaga da farko daga gold dukiya aka zo aka zama kuɗin takarda. To shi ne yanzu aka yi maganar digital money. Ya za a yi dukiya wacce take ta digital, wato ta cikin kwamfuta, ba sai an ganta ba. To me ya kawo a fara digital money? Abin nan ta fara ne domin bankuna suna ba da daman mutum ya yi double spend. Ka kashe kuɗi, idan kana da file na kuɗi, wannan waɗanda suka san programming ne
za su iya ganewa. Idan kana da file, idan ka sake creating ɗin wannan file ɗin kuɗi, ka sake buga wata file ɗin, kaga ya zamana kana da file biyu kenan. Kaga sai ka iya double spending nashi, sai ka iya kashewa sau biyu. Bayan haka kuma akwai cin hanci da rashawa. Rashawa ya yi yawa. Kawai idan mutum ya riƙe yanzu mai miliyan 10 a 2009, idan ya zo yanzu da ita ba za ta siya mishi abin da a 2009 ɗin za ta siya ba. Kuma matsayin riƙe banki ya zamana a hannun wasu ne wanda suka ga dama. Wannan ko a ƙasar nan kwanaki na gani a wani social media, wani dan ya yi transfer ya rubuta PDP kawai sai aka kulle account nashi. Wato wannan ya nuna gwamnati tana gadara har da bankuna. Ina ji a wani banki ne dai a cikin bankunan Najeriya, ba zan kira sunan shi ba, ya yi transfer dan ya rubuta PDP aka kulle account nasa. To kaga kenan ya nuna kuɗin ka ma kai ba kai da hurumin yadda za ka yi da ita, kuma gwamnati babu ta sai yawan kuɗinka. To shine asalin tunanin Bitcoin yanda ya zo kenan. To shi Bitcoin dai aka fara yinsa, kuma yana da takardar rubuta lissafinsa na tun farkon buga Bitcoin tun daga 2008 har yanzu da nake muku magana. In kana so za ka iya kallon duka hada-hadar da aka yi akan Bitcoin. Bitcoin is a transparent ledger, ba kaman bankuna ba. Yanzu idan ina so zan je banki a nuna min duka harƙallan da aka yi a ƙasar nan ko a bankin, ba zai yiwu ba, sai dai kai ma'aikacin bankin. Amma Bitcoin za ka iya kallon duk transaction ɗin da aka yi tun daga farkonta har yanzu. To sai dai ba za ka san waye ya yi transaction ɗin ba, daga waye zuwa waye, wannan ba za ka sani ba. Ba za ta baka wannan daman ba, sai dai ka kalla daga address wannan zuwa address wancan an tura kaza. In kai ma naka ya tafi, za ka kalla an tura ta. Kuma Bitcoin ƙarfinta a rarrabe yake, ba kamar kuɗi ba da ƙarfinta gaba ɗaya a wajen gwamnati take. Ita Bitcoin duk wanda ya siya yana da ƙarfi daidai, decentralized kenan, an rarraba su, yana da ƙarfin abin da kake da shi. Kuma kwata-kwata Bitcoin guda 1,180,000 aka fara bugawa, kuma duk bayan shekara 4 yadda aka yi ta takan rage kanta da kanta. Wannan ita ce Bitcoin, takan rage kanta da kanta. To ya Bitcoin take, ya ake? Ita Bitcoin babu wani wanda a duniya zai ce wai zai iya wannan hana transaction naka. Ba kamar bankuna da za a iya, idan gwamnati ba ta yin ka ko ba ta yi da kai ba, ko wannan za ta iya cewa ba za ta baka kuɗi ba. Wannan abin an fi facing nashi gaskiya idan ka zamana mai kuɗi ko gwamnati ba ta yin ka, ko kuma ka zamana babban ɗan siyasa haka kuma ba ka yi da gwamnatin, za ka kalla za ta iya freezing ɗin account naka. Shi yasa za ku kalla yawancin 'yan siyasa sukan ajiye kuɗi sosai a gida. Don me yasa? Ko kuma su ba wani ya ajiye musu. Don me yasa? Sun san gwamnatin ba tasu ba ce. To amma idan da Bitcoin ne za su iya ajiyewa, babu gwamnatin da ta isa ta hana su a duniya. Kuma Bitcoin daman asalin kuɗi ma ko a tarihi yadda ake so. Idan ka yadda, na yadda kuɗi ne. Idan na ɗauko fatar akuya na rubuta abu, ka yadda kuɗi ne, na yadda kuɗi ne, shikenan ya zama na dukiya. Za mu iya komai da shi. To kuma Bitcoin ma shi ma digital money ne da kowa ya yadda da shi. Kuma Bitcoin it is a programmable layer. Za ka iya yin wani Bitcoin ma akan Bitcoin. Don kai idan kun yadda da shi duka za ku na transaction. Ana kiran abin hard fork. Misali kamar Bitcoin Cash, Bitcoin ABC, Bitcoin Diamond, duk akan Bitcoin aka yi su. Su ZEG
za ka iya yi, ita wannan za ta baka dama. Sai kuma ku jira mu a shiri na gaba, duk za mu muku bayani akan waɗannan. Kuma akwai kamfanunuwa da dama yanzu da suka karbi suka yadda, dama yadda ake so, suka yadda da Bitcoin, za ka iya siyayya da su. A misali kamar su Microsoft, eBay,